ana iya amfani da garin zogala wurin warkar da ƙuna, jimuwa da kuma ƙurajen jiki a cikin sauri. Sai kuma ɓangaren gyaran fuska ko jiki, ana amfani da garin zogala wajen gyaran fuska ta yadda za ta yi kyau da kuma magance duk wasu ƙurajen fuska, kuma fuska ta yi haske da tafshi kamar jariri. Yadda ake amfani da ita wajen gyaran fuska shine, za ki ɗibi cokali guda na garin zogala ki saka a cikin kwano ko roba, sai ki saka cokali guda na zuma da kuma cokali 2 ko 3 na madara ko kuma yogurt, sai ki zuba a cikin garin zogala, sai ki kwaba ki shafa a fuska kamar tsawon minti 20 ko 30, sai ki wanke fuskar ki da ruwa masu ɗumi. Za ki ga fuskar ki ta yi haske, tafshi, tsantsi da kuma lafiya. Haka kuma man zogale shine mafi ɗaukakar mai a duniya, wanda ya ƙunshi sinadaru da dama kamar irin su oleic acid, linoleic acid, amino acid, gadolic acid, stearic acid da kuma sauran ire-iren vitamins da sauransu. Ana amfani da man zogale don kariya da kuma magance cututtuka kamar su ciwon daji a turanci kansa, ciwon gaɓoɓi, ciwon huka a turanci asma, ciwon zuciya, gyambon ciki a turanci ulcer, ciwon suga, rashin jini da kuma ƙarfin kuzari da sauransu. Haka kuma man zogale na taka muhimmiyar rawa wajen ƙawata fatar jikinmu da kuma magance matsaloli da cututtuka da ke a cikin fatarmu kamar su pimples, ƙurajen jiki, ƙuna, tamuƙar fata, hasken fata da kuma lafiyar fata da sauransu. Man zogale na da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen kariyar gashin kai daga lalacewa ko kuma zubar gashi. Yakan sa gashi ya yi baƙi sosai da kuma tsawo, kuma yakan magance makero da sauransu. Sayyun itaciyar zogala na da matuƙar amfani domin yana magance cututtuka daban-daban kamar su ciwon haure, ciwon huka, mura, ɗan kanoma, ciwon kai, gyambon ciki, zazzaɓi, ƙarin kuzari da sauransu. Likitocin zamani sun yi gwaji kuma sun tabbatar da cewa wani sinadarin da ke a cikin sayyun itaciyar zogala na magance ciwon dajin ɗiyan mahaifa da kuma ciwon dajin fata. A turance ana kiran su da ovarian cancer and skin cancer. Sa'an nan kuma furen wannan itaciyar zogala na da matuƙar amfani ga lafiyarmu saboda muhimman sinadarin da ke a ciki. Akan yi amfani da furen zogala ta hanyar yin shayi domin magance mura, ciwon makoshi, ƙarfafa sojojin jiki, rage nauyi ko ƙiba, kuma takan ƙara kuzari, sha'awa da magance duk wasu matsaloli dangane da saduwa da iyali. Haka kuma ana iya markaɗe furen zogala domin yakan taimaka wajen ƙara ruwan nono ga mace mai shayarwa, kuma yakan magance cututtuka da suka shafi mafitsara. Wasu daga cikin amfanin itaciyar zogale su ne kariya da kuma magance ciwon suga, tana kariya daga ciwon anta, kariya da kuma magance hawan jini, tana taimakawa wajen lafiyar ƙwaƙwalwa da samar da fahimtar karatu, tana kariya da kuma magance ciwon daji, tana kariya daga matsalolin zuciya, tana taimakawa wajen ƙarin gani, tana kuma taimakawa wajen rage ƙiba ko jiki, tana warkar da jimuwa ko kuma ƙuna a cikin sauri, tana taimakawa wajen tsirowar gashi, tana magance pimples, tambunan ƙurajen fuska da kuma ƙawata fuska, tana magance bushewar ciki da kuma ɗan kanoma, tana taimakawa wajen narkar da abinci a cikin sauƙi, tana magance ciwon huka, tana kariya da kuma magance matsaloli da cututtukan fatar jiki, tana ƙara ruwan nono ga mace mai shayarwa, tana magance gyambon ciki, tana ƙarfafa ƙarfin jiki da sauransu. Godiya ta tabbata ga Allah, masanin sirrin itatuwa. Duka nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri mai suna sirrin 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki. Da fatar 'yan uwana kun amfana da wannan shiri nawa. Za ku iya tura wannan bidiyo domin al'umma su amfana kuma su san sirrin itatuwan da ke kewaye da su. Ku biyo na wani mako na gaba
domin kawo muku sirrin wata itaciya. Naku har kullum Usman Ibrahim Shehu, wanda aka fi sani da Natural Cure, ke ce muku sai wani makon Allah ya kai mu. Ku huta lafiya.